dan abun da za su ci bai kai a kawo ba suna kasai mana sanu. Akwai wani matsala ne? Shanti wallahi babu wani matsala. Amma kuma ba abun ki bani da nake da jarumin maza a garin nan wani zai zo guna. Kina nufin barde? Shanti aka yi ta kai shawarin gano ni da nake buga soyayya da barde. Da zarar mun fita kiwo da naggen mu mun je kusa da amfanin su mu cusa dabbobin mu cikin amfanin su. Na fuskanci fa kai makaho ne baka ganewa in ba taba ka da kara akai ba. Me yasa mutane ba za mu dinga adalci ba? Mu dinga kanmu adalci mu musu adalci mana. Na farko in ka duba rigagen da mutanen nan suke an tashe su. Gidajensu da suke mahukunta sun tashe su. Abun da kika yi sai dai kawai kalubale da zaki fuskanta kuma yanzu.